inda ba ku ɗanka a wuce wurin an shi wani canji ba za a shi wannan ba ba za ka ansa ba sabuwa za ka ban ba za a shi wannan 200 ba ba abin da zan da ita yanar ka rubuta sababbin kuɗi kake an sane yi ko akwai inda kai suka sa ko sababbin na rubuta tukunna za a ban sababbi ai ko ba za a sa ba to wallahi ni dai ban da wuta to in ka je da za ka ba an fiya sun ban da wuta na sha banza na sha waje da aka ka nemo gidan gwagwa audi ma taliya da na siya tsohuwa na bata bare kai ni na waje ko ba waje ba ita da bani da bani to wallahi dan bada kai wallahi ba na za ka wallahi malam ba a ya ce ban da ita ban da sabuwar to sai ka hiriya biyar da amma sai ka bada sai ka ƙalƙalo min canjin 500 ɗita duk sababbi sababbi ko ban da sabo ko daya ba ka da sabo ban da sabo ni kuma da ni ga mahaukaci zan ɗauka an baka to ba za ka bada ba ninka ba zan bada ba ya in dai wa ka an shi wannan wa ka ce ba kuɗi wace wa